inda gaba daya jama'a guri ne ya biya hauke ne an kora 'yan sanda ana ta murna inda rigima gaba daya ta ta barke yanzu ga nan dai jama'an gari sai fa aka kowa jin daɗi yake yi da annashuwa wannan shine abin da ke faruwa yanzu haka a Zaria. Nan da kuke ganin mu yanzu muna bakin daidai titin Agwaro inda asali rigima ta barke tsakanin 'yan sanda da sojoji da 'yan sandan da suke zaune a bakin Agwaro wanda sojoji suka kada 'yan sanda wanda ga yanzu jama'an gari sun fito ana ta murna ana hawa mashina ana watsawa muna fatan Allah ya kawo mana karshen wannan annoba. Ita ce motar alƙalan da suke zaune a nan gurin bakin station gari yadda duk abin da yake ta kasancewa nan wannan su ne motar alƙalan da suke zuwa su ansa kuɗi a hannun jama'a ga abin da ke kasancewa yanzu haka. Suna ta murna ba sa so ba sa so ba sa yi ba sa yi ina suke haka ne kuwa ƙwarai kuwa ƙwarai kuwa ƙwarai ƙwarai kuwa ta tabbata wallahi. This is what is currently happening at Chudumara.